ka san matsalar tunda duk da cewa su a wancan lokacin abubuwan ba su lalace irin haka ba, amma ko irin zamanin da muna fama da irin wannan kaga kowa ma mai tafsiri gaskiya ne, har wanda bai da ma alaka kwata-kwata da addini shi ma mai fatawa ne, sosai kuwa, zai iya bada fatawa. gaskiya ne, ma'ana kamar harka addini ta zama a buɗe take ga kowa, sosai kuwa, yadda likita ba zai yadda ya ji ne na fara bada fatawa game da likitanci na wannan cewa shine abin da kaza nake kaza son ba. ce in ce banda kuma addinin musulunci din Eh, babu wato wani fanni banda fanni na ilimin addini da mutum zai ji cewa ma'ana za ka ga cewa ana masa irin wannan kutse din a babu. da wannan hawan kawara kamar Ai na yadda ma Hausa suke cewa na sai fara shi. fitowa ina wasu maganganu akan harkokin likitanci. Likitoci yanzu za su tsaya min, gaskiya yanzu za su faɗa min kai tsaya matsayinka, wannan ba bangaren ka bane. To amma addini da wanda ya san shi da wanda ya dan san dan wani abu kaɗan game da shi da wanda ma bai san komai ba game da addini, kowa yana iya fitowa ya yi fatawa, sosai wanda wannan yana cikin abubuwan da suke kawo ire-iren waɗannan matsalolin. gaskiya ne. To Abdullahi bin Abbas bayan ya gama sauraron Khawarij